danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Waje gwanin maza. Yau gaba jarumin maza turje tashi ce ni wake kashe maraki. Mazan jiran maza turje kafin waye gaba mu je. Annabi alaihi salatu wassalam shine yake faɗa cewa an zo min da buraka, ko kuma wannan abin da ake cewa buraka wata dabba ce fara, ta fi jaki wato amma ba ta kai alfadari ba, ta taho kuma tana tafiya ko fatanta yana ajiye kafata iya inna ganin ta cike nan take ajiye. Shine manzala ya ce ita ce aka zo min da ita, kuma ita ce aka umarce ni na hauta. Muka tafi da jibrilu da mika'ilu da israfilu an muka isa baitul maqdisi, kuma muka je jibrilu aka ɗaure wannan, muka shiga cikin masallacin. A cikin masallacin kuma yana cike da annabawa da mursalai da mala'iku, in ji manzo Allah ya ce sai ne sallah raka'a biyu a cikin masallacin tare da su, ina limami wato ainihin tare da su. Sai jibril ya zo min da kuma ƙwarya da ainihin giya da kuma ƙwarya da nono. Sai annabi ya ce sai na ɗauki ƙwaryar nono sai na sha, ban ɗauki ta giya ba. Jibril yana ganin na ɗauki ƙwaryar nono na sha sai ya ce da ni, ka kuma dace da wato ainihin fidira taka, ma'ana aƙidar addininka kenan. Daga nan sai muka hau sama ta ɗaya, wato saman duniya. Jibril ya buga ƙofa, in ji manzon Allah. Annabi ne fa yake bayar da bayanin da kansa. Muka je saman nan ta farko ya ce, sai ya buga, sai aka ji bugu, sai aka ce waye, sai ya ce jibrilu ne. Suka ce a jibrilu kai da waye ka zo kake bugu, tun da shi baya tsayawa shigewa suke su haske ne. Sai suka ji bugu, ya kake bugu kai da waye? Sai ya ce ni da muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. A cikin sa aka ce muhammadu har an aiko shi, ma'ana a alkiyama ta matso. Dan ya ce bi istu baini wa baina sa'ati ka hataini, har an aiko shi, shi an aiko shi ga shi ya zo. Sai aka bude, manzo Allah ya ce muna shiga, sai naga wani dattijo a zaune, shine annabi Adamu. Sai Jibril ya ce gaida babanka Adamu. Sai na gaishe shi ne sallama, ya amsa sallama gare ni, kuma yi yabo gare ni. Ya ce lalai da ɗa na ƙwarai mai albarka, annabi na ƙwarai. Ya ce daga nan sai muka shige sama ta biyu. Muna zuwa sama ta biyu, ya ce aka yi abin da aka yi a sama ta ɗaya, in buga a buɗe a shiga. Muna shiga, annabi alaihi salatu wassalamu ya ce sai ga Yahaya da Isa, su kuma ya'ya ne na hala, yan uwan juna ne. ga Yahaya ga Isa, shi kenan ya ce ka gaida waɗannan yan uwan juna, yan uwanka ne. Ya gaishe su, shi ma suka yi addu'a da alkhairi gare shi. Aka yi abin da aka yi a nan, aka shige. Yace sai muka shige, sai muka je sama ta ainihin wato uku. Ana zuwa ta uku nan da muka shiga, kamar yadda aka yi a can haka aka yi a nan. Muna shiga a sama ta uku, yace kawai sai ga ainihin wani mutum wanda yake kyakkyawa a zaune. Sai ce wane ne wannan? Yace ai wannan kuma dan uwanka ne Yusufa, an ji Jibrilu gaishe shi. Sai na gaishe shi mai kyakkyawan fuska, ya ce na ga Yusufa. Sai iya bogare ne, ce lale da dan uwa na kwarai, annabi na kwarai. Shi ma daga nan muka gama abin da za a yi, aka shige. Ya ce sai muka shiga sama ta hudu. Muna zuwa a sama ta hudu, sai ko ga wani dattijo shi ma a zaune. Sai Idrisu kenan. Ya ce wannan Idrisu ne, ka gaishe shi. Ya ce shi ma na gaishe shi, muka gama. Daga nan ya ce sai muka shige, sai muka tafi sama ta biyar. Muna zuwa ta biyar, sai ga aka shiga. Ana shiga sai ga wani bawan Allah a zaune, mai haƙuri, mai lankwasar da kai. Ina ganin sai ce wannan Haruna ne, ka gaishe shi, annabin Allah Haruna ne, dan uwan Musa. Yace muka gaisa a sama ta biyar. Muna nan, daga nan sai muka shige. Muna shigewa sai muka je sama ta shida. Muna zuwa sama ta shida muka shiga, sai ga Musa. Sai ya ce ga Musa nan, ku gaisa. Muka gaisa da shi, suka tattauna. Ya ce har sun shuɗe. Sai ya sai suka ga annabi Musa yana ta kuka. Sai kuwa Jibril ya ce Musa
me yake sa ka kuka yau ranar farin ciki shugaban halittar Allah gashi zai shige ya zo muku kuma kana kuka? Sai yake cewa wallahi abin da ya sa ni kuka shi wannan jikanmu ne annabi Muhammadu. Yace amma Allah ya yi masa baiwa mai yawa. Yace wane mu yadda jama'arsa za su shiga aljanna da yadda Allah yi masa kaza yadda Allah yi maka kaza. Yace wannan daɗin ne isa ne nake kuka kuma gashi yau na gan shi. To anan ne amma suka ɗanyi abin da aka yi magana na a nan gurin ko wanda yake cewa da shi ya tambayi manzon Allah cewa ka faɗa a magana ka faɗa wata magana to ya abin yake ka ce malaman al'ummarka kamar annabawan banu isra'ila suke mu kenan. sai ce haka Allah ya tsara malaman al'ummata ƙarfin imaninsu da iliminsu sun kai ƙarfin imanin da ilimin annabawan banu isra'ila. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga annabi Musa na jinjina magana ce ko kana so a gwada maka ya inganta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Jibril a kawo masa yunkun ɗaya daga cikin malaman da za su zo nan gaba cikin al'ummata don annabi Musa ya ga irinsu ɗin ulama'u ummati ka anbiya bani Isra'ila. Sai Jibril nan da nan sai aka kawo yumbun ɗaya daga cikin malaman al'ummar annabi Muhammad. An ce sai aka kawo yumbun Imamul Ghazali mai Ihya'u, aka kawo shi gashi na take sai aka hura masa rai yayi magana. To ga ɗaya daga cikin malaman na al'ummata in ji manzon Allah ya gaya wa annabi Musa sai kai magana da shi. Sai annabi Musa ya tambaye shi kai bawan Allah ya sunanka? Ce zan fito sunana Muhammadu dan Ahmadu dan Muhammadu wanda ake mallakabu da Abu Hamid al-Ghazali. Sai annabi Musa ya ce daga tambayar ka sunanka sai kai ta faɗin sunaye haka da yawa, ai sunanka kawai da tambaya. sai shi Imamul Ghazali ya ce kai da Allah ya ce matal ka biya minika ya Musa ba ca kai ya asaya ka tsaya a nan me yasa ka ci gaba da bayani a tawakkau laiha waliya biha ma'arifiha ma'ariba ukhra ko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye da sanda sai soki kwibin Ghazali yalla da bi ga annabin Allah ishuru. To shine sai Imamul Ghazali ya shiru sai aka umarta a ɗauki yimbinsa a mayar. Na ce don ma ba a shiga can ciki ba yanzu kai da yimbin shehu Ibrahim aka ɗauko ai da Musa ya sha bayani ka gani. To shi da an ce ai Imamul Ghazali ko a Sham har aka haife shi kuma da wannan hudar sandar. Ko an zauna ana mitin ɗin malamai ana magana in za a yi masa ba a ce kai ku a hankali ni ne fa a jikina sai ya tuɓe wajen yana ƙamshi yana haske shi akwai sawun sanda annaba a jikina ku a hankali hujjatul islam ke. To wannan to daga nan sai suka shige sama ta 7 shine suna zuwa sai ga annabi Ibrahim suka gaishe shi aka gana. Daga nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka shige suka dinga tafiya suna tafiya suka shige suka je Baitul Ma'mur suka daga nan kuma suka je wato yace wannan wani waje ne wannan yaga wani ɗakin wata Ka'aba mai kyau mai ban mamaki mai haske mala'ikun Allah suna ta dawafi suna ta gewayawa shi Baitul Ma'mur kenan wacce ake ce mata Baitul Izzi. Nan ne Ka'abar mala'iku kullum sai mala'ika 70,000 sun yi dawafi duk wanda ya shige ba zai kuma dawowa ba har abada. Gara ma mu Ka'abanmu muna kuma komawa amma su dan yawansu wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu saboda yawansu miliyoyi sun dawafi ba wanda zai kuma dawowa har abada so ɗaya suke yi amma har alkiyama ta tashi ba turmutsutsu ake kuma ba sa karewa. Shi ne ce to wannan kaji ɗakin nan shi ne kaza ya gaya manzala. Daga nan sai suka shige
suna tafiya sai ga su sun je wato ainihin wani waje da ake ce masa sidratul muntaha. Suka ga wata bishiya mai kyau, mai haske, mai kyalkyali, mai inuwa, kowane ganyenta ɗaya ya fi faɗin kunnen giwa, in ji manzon Allah. Ya ce kuma kowane ɗan itacenta ƙato ne kamar manyan duwar watsu, shine ɗan itacen. Inuwa da kaɗawa na Allah da kyau ya lullube ta, shine Allah ma yake gaya mana wannan bishiyar fagashiya magasha, abin da ya lullube ta na daga wato girma na Allah da kamshi da ado, shi ya lullube ta. Allah kaɗai ya san me yake lullube da ita na girma. Shine suka zo nan wajen, to a nan ne sai Jibril ya ce da manzon Allah, kamar yadda shi wannan hadisin na ma'aiki yake gaya mana, sai Jibril ya ce to daga nan ne ya Rasulullahi zan koma, iyakaci na kenan. Sai manzon Allah ya ce da Jibril, a ina alƙawarin rakiya, ina alƙawarin hidima da abotaka kuma za ka koma? Sai ce ya Rasulullahi uzuri za ka yi mu, iyakaci na kenan, ba wani mala'ikan ma da yake zuwa nan sai ni. Idan kuma na taka kafa ɗaya daga nan na kuma tafiya, to za a share ni daga cikin mala'iku, zan ƙone kamar yadda inda za a ɗauki gashi a ɗora a kan garwashi zai ƙone ya zama babu shi, haka zan zama. Sallama ya karɓi hanzarinsa, sai Jibrilu ya komo ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan. Shine annabi daga nan ya fara ya kama tafiya, ce ci gaba yana tafiya. Shine shehu ma yake gaya mana a diwani, wa sara ya shuqul hujba duna muzahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu. Sai ya shiga ya kama tafiya, ba dan rakiya, ba hadimi, ba mai matsatsarsa, ya tafi kawai yana tafiya cikin ƙudurar Allah, har zuwa kawai dai yana tafiya cikin ƙudurar Allah. Inda ya tafiya wato kuma har ya zamanto ya kai wani matsayi da wato tafiyar ta zama Allah yana turo wasu abubuwa na ƙudurarsa suna yin hidima a cikin tafiyar. Bayan ya rabu da Jibrilu, dan ya inganta an kawo rafrafai, annabi alaihi salatu wassalamu ya hau rafrafi na himma, ya hau rafrafi na inaya, ya hau rafraful kudrati. Bayan rafraful himmati ya ƙare, rafraful inayati ya tike, sai Allah ya kawo rafraful kudrati, kudurar Allah kawai sai ta kama sai tafiya. Saboda haka sai kuwa ya tafi, annabi ya je tafi har ya je gurin da ainihin inda ya daidai da komai. Sai manzo Allah gashi a wani wajen yayi daidai da komai, wajen yayi daidai da duhu, yayi daidai da haske, wajen yayi daidai da tudu, yayi daidai da kwari, wajen nan yayi daidai da sama, yayi daidai da ƙasa. Duk abin da ka faɗa wa wajen nan yayi daidai da shi. Shi sa aka Allah ya ambaci wajen da mustawan. Ina Imam al-Fazazi